danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Kai ina ba ku labari. Akwai wata damuna da aka yi bara. Na santa. Ko ina baban Salu. Ko iska nan ta warto ke kai ko ta hullu ta mun gidanmu. Hege baki. Ko tana warto shi. Gaskiya wannan ba karamar iska ba. Kai ai ni zan faɗa ma ba karamar iska bace ba saboda saman gidanmu duka hira ta yaye shi. Kan yadda ta yaye saman gidanmu. Salamu alaikum. Babba shi kuma. Muci. Arziki shi Allah yayi. Kana gani? Allah yi. Wallahi wani abu ne yake damuna. Allah ya samu sani. Wai me hukuncin akuyar da ta cikin shege? Ai akuyar da ta cikin shege ko a yanka shege. Hege baki. Assalamu alaikum masoyana. Sunana Hikima TV. Damar da kuke jira ta daɗe da samuwa. Tashar Hikima TV ta daɗe da kammala. Yanzu abin da muke so kawai ku shiga ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Nagode. Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.